gaskiya waɗanda sun karga mu gidan gaskiya sun huta ga zahir rana ga talauci kuma ga walakancin abokai na rashin kula da abokansu. Ni Allah ban ma adana kawo ba. Wai ku shikenan mutum nan bai sallama ba ɗaya ku haɗo mai rashin ko dole sai na sallama. Kun ka san abin da ka damu na. Kai kwalli mi ka damuwa ka to ka zauna wani saman tabarma da takalmi. Kan burawa wai da takalmi na zauna inna lillahi ni wallahi ko gani bai ba saboda rayuwa ga ta duniya kowa wace min. So uku kenan ha. So uku na mi. So uku yana latsa ne wallahi. So uku yana cewa ya kai na wajen yarinya ta yana mai walakanci. Gayan nan mugun ni wallahi dole ma na rabu da shi. Wallahi. Kamar ka Mr. Kwalli TV aka latsawa. To ya na ɗaya ka san lamari na rashin kuɗi da abubuwa da dai sauransu. Dole na alatsa mutum wallahi. Ni bar ma in kira wani gaɗi na in jiya don saboda hankuri na ƙare. To ina ashege take ko ita ma ta ɓace. Hello boss man ya ake ciki? Daidai wallo yake. Ya ake ciki mutumina? Wai nawa ka sai jokan nan taka dan na kana rike taku da ita wallahi. Oh, jokan nan tawa 250 na sita. Kan burawa ashe sauki gare ta. Biya nawa kai halan? Biya biyan ni wallo yake. Ba burawa ba kai. To yanzu da Allah ya za a ka hada ne te wajen wanda ka seta. Saboda ni ma wallahi ka san don muna ina yanka sosai. Ni ma ina yanka sosai. To ya yanzu zan tura mai number. To ya na gode sosai wallahi Allah ya bar zumunci. Ne bari ma in tashi in shirya ka hannun maga ta shigo wallahi shikenan ka kata ta yanke saka. Wai ho ho. Hello boss ma ake ciki na ga number wallahi. To yayi agayan bai da matsala. Kace Bai da matsala ka dai kira shi. in dai kira shi bai da matsala. Kira shi bai da matsala. To ya lahiya launa. Bari in kira shi. Salamu alaikum mai gida. Wa alaikum assalam waye ke magana? Na san ba gane da ba sunana Ibrahim amma an fi son na da Mr. Kwalli TV. Wai kuna ka hada yan katon din nan? Wallahi muna kayan su. Wallahi kuna kokari. Wallahi. In fact ma wani aboki na hada ni da kai wallahi dan mota ta naka son yan sai. Naji an ce kuna da motoci masu kyau. Shi na nace bari a hada ni da kai in tai a rike taku. Wallahi muna da motoci na alfarma. Yanzu ina na za mu haɗu to. Mechanic Village Phase 1. Mechanic Village ko Guest Phase 1 inda aka sai da motocin nan. Mechanic Village. Mechanic Village. To insha Allah ga nan kaduwa. Kabo ya cikin ƙasar ga shi na wallahi na matsa ban sai motar gaba wallahi. Kan bura ba ga ma wani mai mashin can bari in jira shi ya kawo. Mechanic Village za ka kai.
Sunana Yalo kuma mun gode sosai wallahi. A ranna mana subscribe kuma a ranna ƙararrawa.